Dan Amina sannan ka mijin Humaira manzona. Dan Amina sannan ka mijin Humaira manzona. Dan Amina sannan ka mijin Humaira manzona. Ya ta'ala sunanka da shi na fara Manzona. taimaka min bege na fito na rera. Manzona. Allahu sarki tabara da dan wasira Manzona. ka taimaka min na yau bege na rera. Manzona. Baituka na su zamanto ba gadara Manzona. lokuta na su zamanto na yabawa manzona. Dan Amina sannan ka mijin Humaira manzona. Kai salati ga annabi na habibu Manzona. ahalin nisa Allah har ashabu Manzona. sayyidata Fatima diyar habibu Manzona. shurafa'u gaishe ku jinin habibu Manzona. da auliya'u halin su babu aibu. Manzona. Ya ilahi sadani da annabi na manzona. Dan Amina sannan ka mijin Humaira manzona. Gaisuwa ta a garin diyar ma'aiki Manzona. sayyidata fadin mabaka mariki. Manzona. Ya sayyadata amina ina ya banki. Manzona. Min ma'aiki gaishe ki uwa da girki. Manzona. Jini da raina fansa ne a gare ki. Ma'aiki ka sani buri na ganin ka manzona. Dan Amina sannan ka mijin Humaira manzona. Na gaishe kuma yakan annabina. Manzona. Sayyidina Abubakari har Umarina. Manzona. Usmanu Aliyu jarumina. Manzona. Kun yi yaƙi don kare annabina. Manzona. Ƙauna ta gare ku ta ratsa jimin jikina. Manzona. Ina ƙaunar ku a sahabu masu ƙaunar manzona. Dan Amina sannan ka mijin Humaira manzona. Salamun alaika manzan da ba kamar ka. Manzona. Liki da Yusuf kyau sun samu a nasa. Manzona. Wata da rana hasken sosai da nasa. Manzona. Musa da Adamu sun samu isa da tasa. Manzona. Isa da Nuhu wallahi suna kasansa. Manzona. Cikin mursalina darajar su ba kamar sa manzona. Dan Amina sannan ka mijin Humaira manzona. Shugaba ne ga dukkanin annabawa. Manzona. Shugaba ne na dukkanin mursalawa. Manzona. Baka magisa a cikin mursalawa. Manzona. Fita aljanna domin sa an kayowa. Manzona. Bani shakka ka faɗi haka ko gabanwa. Manzona. Mijin Juwaira mai girma dan Amina manzona. Dan Amina sannan ka mijin Humaira manzona. Mu'ujizarka ba a ganin sawunka. Manzona. Kai a dutse ne taha idan ya taka. Manzona. Kai kaɗai ne illahu yake yabanka. Manzona. Ya zama dole ni ma na yo yabanka. Manzona. Me kausara kokona na me ko gabanka. Manzona. Ka taimaka min karfi yaban da na yi ma manzona. Dan Amina sannan ka mijin Humaira manzona. Salam alaika rahamar Allahu kai ne. Manzona. Duka komai sanadinka ilahu yayi ne. Manzona. Ba a samu gun Allah sai da kai ne. Manzona. Ko ba sallah ba ta yi sai da kai ne. Manzona. Gatan halitta karibullahi kai ne. Manzona. Masoyi ga Allah kuma ɗan gata gare shi manzona. Dan Amina sannan ka mijin Humaira manzona. Gaishe ka wanda komai sai ta isar ka. Manzona. Rikin Aliyu lallai ne na rike ka. Manzona. San iyayenka nake har ahalinka. Manzona. Yarda da ni har waƙar da nake gare ka. Manzona. Da wasili na yi shi ta ɗakin nan na Makka. Manzona. Ka bani haske a cikin hasken jikinka manzona. Dan Amina sannan ka mijin Humaira manzona.
duka litta waye aka sha jininsa manzona shi kadai ne dan ba na jasa jikinsa manzona shi yake yin alwala a sha ruwansa manzona in yana yi ashabu ne gabansa manzona ruwa yana so ya samu ruwan alwalarsa manzona da ina gun nema da na fasha shi manzona dan amina sannan kamjin humaira manzona shi kadai ne ranan haihuwan shi manzona duk matattun duniya sun ka tashi manzona duk halittu sun yi murnar haihuwan shi manzona duniya duka ta cika dan kamashin jikin shi manzona haske ya zo duhu ba mai ganin shi manzona jini da tsoka karna ta kai na kewa manzona dan amina sannan kamjin humaira manzona lallai aiki kai ne farkon halitta manzona shugabana gata ga duk halitta manzona kai da yayi washe da a cikin halitta manzona ba kamar ka a wajen tsarin halitta manzona ya fi Yusuf kyawu baban su binta manzona mai cika da kamala da hana ya beka manzona dan amina sannan kamjin humaira manzona akwai wani wanda ya cire hannun uban shi manzona domin kwaki shi a gare ka ya cire shi manzona sai ka ɗauka kai ko ka mai da mashi manzona daga mai da lafiya ya fi ɗayan shi manzona ka roƙi Allah gafara aiwa uban shi manzona laifin da ya yi ma Allah ya yafe mai shi manzona dan amina sannan kamjin humaira manzona bai mukawin daga Allah sai fa nasa manzona duk iyaye wallahi baya nasa manzona har karamci da mutunci ba kamar sa manzona shi kamshi ne haske ba kamar sa manzona duk abinka sai ka ci arzikinsa manzona ko aljanna shi ne ni'imar cikinta manzona dan amina sannan kamjin humaira manzona dan amina kai ne ba ka da aibu manzona kuma kai ne mai yawan bauta ga rabu manzona kai ga nuna ai bauta ga rabu manzona a gare ni kai ne ka zama habibu manzona mai buraka mai son ka bai da aibu manzona ba ga rabu ka tare da duka halitta manzona dan amina sannan kamjin humaira manzona yawa aiki nan gun zana huta manzona har ɗahir mai bege gunzubinta manzona ban iya ba ma'aiki na ka sota manzona kauna ta sanya kuma sakowa ya sota manzona ya Allah dan isar baba gabinta manzona kamin tukuiti dan isar baban su binta manzona dan amina sannan kamjin humaira manzona dan amina sannan ka mijin humaira manzona dan amina sannan kamjin humaira manzona dan amina sannan ka mijin humaira manzona sallallahu alaihi wasallam